Wai ka samu mun nan ce takalmin na ba samu. Me yasa ba ka saurin zawa ba? Ina so ka bayyana domin ka mun bayani. Wannan guruwa ni ba shi bane. Ina kin da nisa ka samu ko baka samu ba? Boka ga farce ne. Na rance da Allah boka. Na rance da kai boka. Ina zuwa kuris da sabkata yaƙi barki tsakanin adawa da samudawa. Duk da wannan a yaƙin ana yin shi sai da yake aikin dan shana naka ne boka. Sai da na cije na danne na gudu na zo na warto wani takalmin wani ba samu na gudu sai da kai wata ɗaya boka ina gudu guda tana tashi a bagare. Yanzu ina cikin gudu sai na samu wani lungu na laɓe domin yanke hankin takalmin. Kawai sai wani ba'a da ya warta ta ni sai cikin wani zunguri yanzu nan ma na so in tsaya yanke hancin takalmin cikin yanka kawai sai na ga dashi sai faduwa ashe waya bisa kan basan mude ne nake ya duka ne ya dauko takobinsa da nan wani tsoro daga sama sati na biyu ban kawo kasa ba da na fado shi yasa kaga fuskata ta yi haka. To naji Yanzu haka na samu kariya bakwai a kafata. yanzu ka face